Allah sarki babana, Allah sarki babana. In na ce maka babana, ka bi ni ka ce ya dana. Babana, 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 babana. Baba! I am one. Ka san Allah ɗaya ne? Dama ai Allah ɗaya ne. Ai da ala ka ce sai nuna ma ala guda 100 a cikin mu ma akwai ɗaya. Labari mai tafiya da takaddama bisa salon nishaɗi mai taken gundura. Gonar wa kaje ka ɗebo rake? A'a, baba sai dai ka ce gonar wa ka je ka siyo rake. Ya je ya ƙara bulbulo wata akan kwantar ta jiya. Kowa ya ce yana can ganin bacci na, to zai yi asarar na. Asarar na. Labari dan azumi baba tsabtace shirin Ahmad mai ɗorayi. Biyar nauki a cikin 30. Biyar kai zaka lissafa da kanka ba ni zan lissafa. Biyar nauki. Nace kai zaka lissafa ba ni zan lissafa ba. AUK Entertainment zabarin jigon shirin suka ya zo da salo ya tarwatsa su ya kaɗa waye Allah ya kawo mu. Wannan waƙa gaba da yawa take. Ko nan gaba, nan ka ɗau mutum, kowa ya san ciwon lafiya. Ka daina shige da fice ta tsakanin motoci, in ka kashe ni ka yi wa mutane a. ya ɗauki numfashinsu ya sakar masu kumarcin maciji ya tarwatsa su da salon wata yaudara waye A makin yi hunkwarto kowa ya san surkata ce ke sai me? shiryawa shirin awwal uba kwakwatawa ba ta umarnin shirin yana fita ta hannun nura shirin wai har yanzu kana tunanin akwai soyayyar ka a cikin zuciyata ko a yanzu na bar gidanka ina sa rai gundura shi zan aura. Sahura ne mata miji. Mune? Miji. Waye shi? Gundura. Gunne? Gundura. Yanzu fi sabilillahi ki Muhammadu Sani ki so wani gundura. Kai karfa karsa cikin. tana faruwa ta cikin jigon shirin mai suna gundura. A wai yanzu kana nufin dan zan je unguwa sai na gaya maka? Lafiya? Me za ka yi ne? Menene haka? A wani wankan nawa? Ke damun ka ne? Gundura. Ita mace sutura ta kwaya biyu ce kacal daga wato ainihin ɗakin ta wato sai ainihin kabarinta. Gundura. A'a ba mu kanka ce fa. Na je kar ka ce fa. Wayo! Gundura nema shi ka kalle shi.